yanzu ma in ka cika cin shinkafa kana samun lalura. Salamu alaikum. Lalauri. Na gajiya? Ba gajiya. Ai lahiya. Ya fi a kalauya kwana biyu. Alhamdulillah. Ka ji ni shiru ko? Wallahi tallahi shiru kwana biyu. Lalauri. Yanzu nan na gama jan rediyo. Anan yaƙi? A'a ba magana yaƙin bane tukunna. Magana ne aka yi akan shinkafa da garin kwaki. Wai sun sauka? A'a kash ka cika gaggawa ka tsaya mana ka kwantar da hankalinka Lalauri. Dan Allah dan Annabi da shinkafa da garin kwaki dan Allah wanne ne yafi aiki a jiki? A yanzu ma in ka cika cin shinkafa kana samun lalura. A yau lokacin da shinkafa ta yawan hani ga jiki shekarun baya yana son ka wuce. Yamma yanzu gari ai yawan hani. Garin kwakin kwarai. Tun da lokacin Tinubu ne ko? Shakka babu shine an kasha za shi ja majini. Yanzu in ka sha shi ka hani ga jiki. Garin kwakin? Kwarai. A to na gode ka san ku tsofaffin likita dole da shawarar ku. Shi sama ya tsada yanzu buhu kusan 100. Haba. Wallahi buhu kusan 100. Kai. Gashi ma an ce goruba ma za a ƙara mata kuɗi. To ai tashin goruba shi a tashin hankalin talaka ga Najeriya har gara shinkafa ta tashi.